salati 10 ga annabi. Tafiya ta kama mu, hijira zamu. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban. Hijira. To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan. Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba an mangar. Menene dalilin hijira ne? Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira. Kan tafiya nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Kai kashi, kai fitsari, kai amai a kaina ni kaɗai. Ai saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke kike ta faman ɗawainiya da ni. Idan baka yi hankali ba wallahi zan sani. Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar. Hijira. Yau fa tasu ta same su tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zani makaɗi gidan mabushi zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba kwanciya ta fi shi kada abin ya zama musu ruwa wuya wai maganin mai gyan wanka. Goma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Burnewa. Hijira. Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha kaga tafiya. Ana Saratu sai dubu ta taru. A'a ragali dan Allah ka abana dajin nan. Wannan mun dajin zai cinye. A taimaka mun dan Allah ragali. Ni ragewa ne zan rage wallahi tallahi. Ai gara haka. Marowacin banza marowacin gobe. Kaga tun da nan a can. Tsohon mu ne. Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani. Wanda ni nan abokin mahaifinka. Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma. Kuma ake in ba kai ba. Kai tsoho, kai iya bakinka. Sarkin sa Ilimin kenan. askira kawun shedan. Shine ka bari yake kallo na. Kyale shi ci gaba da kallon ki. Hijira. Hijira mun kai lokaci yayi tafiya ba garewa zabi ko sanyi yaushe za mu ba za mu je ba. Hijira. Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana bane. Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi. Zan kuma zama ajalinka zubawu. Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanci. Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada. Ko mu rayu tare, ko mu mutu tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kar ka saki kanka kansa. Kira ta kama mu dole. Jama'a kun shaida? Kun shaida. Ai dole ku shaida. Wani jarumi a cikin mu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen. Ni inda rago ne kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba. Shiryawan Nazir Dan Hajiya. Labari Ilyas Abdulmumin Tantiya. Tsara labari Yakubu Ɗanku. Ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak. Ka tashi. Nuna ka tashi. Hijira. Hijira.